بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعلنا هادين مهتدين، غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومن الماء البارد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يكاو مو شكرا تاكي ويو kamar kwana kamar yanda ake fata tana dauke da darussa wanda ya kamata ya zama Allah ya ba mu iko mun dauke su domin abin da ya rage a gaba na rayuwarmu. Allah ubangiji ya ba mu iko amfani da darussan da ke ciki. Yau daya ga watan Ramadan shekara ta 1439 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Mai shekarar miladiya ta 2017. Yanayin lokaci da halin da ake ciki ya sa za mu nemi afuwa, za mu yi karatu na budewa kawai na mintuna. Ina kan hanyar tafiya, amma insha Allah tafiyar ba za ta yi tsawo ba, ƙasa da sashi ɗaya in Allah ya yarda za mu dawo. Amma dai a kwanakin da bana nan, dan uwa Dr. Muhammad Kabir Adam zai ci gaba da tafsiri har zuwa lokacin da za mu dawo, kuma insha Allah Allah ubangiji ya taimake mu. Akramakallah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وعداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala wannan ayar da ake kiranta ayatul qisas, saboda cikin ta Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin hukuncin qisas, wato fansa na jini. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, an rubuta muku qisas a cikin waɗanda aka kashe, ɗa da ɗa, bawa da baiwa, mace da mace, alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, kuman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, wanda aka yafe mashi wani abu daga dan uwansa, wato wanda aka kashe ko wanda ya kisa, to ya zama ya bibiyi wannan abin da aka yi masa na kyautatawa da ma'rufi, wato da kyautatawa, kuma ya bayar da abin da aka nema ko aka wajabta masa akai na bayarwa da kyautatawa.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة wannan saukakawa ne daga Allah daga ubangijinku kuma da jin kai daga wajen Allah subhanahu wataala kuma ne a tada ba da zalika falahu azabun alim wanda ya ta'addanci ya wuce iyaka bayan haka to yana da azaba mai radadi wannan ayar tana dauke da hukunce-hukunce masu yawa na farko Allah subhanahu wataala yana gaya mana ya shar'anta mana qisas idan aka ce qisas kamar yanda muka sani wato Allah subhanahu wataala yana shar'anta hukunci na kisa ga wanda yake kisa sabanin shari'o'i na dan adam wanda suke jin kai mare ma'ana jin kai na kauyanci misali a ce idan mutum yayi kisa tunda ya riga ya kace to za a kyale shi wannan yasa aka dinga samun tahafu shi kuma Allah subhanahu wataala ya shar'anta kisasi domin a hana mutane aikata kisan ne ba dan duk shari'o'in irin waɗannan na ramawa kamar misali mutum yayi zina a ce a jefe shi mutum yayi sata a yanke hannunsa duka shari'a tana shar'anta waɗannan abubuwan ba dan a aikata su bane a'a dan su zama abin tsoratarwa su hana mutum fadawa zuwa ga laifi innama tushra litamna wato ana shar'anta su ne don su hana mutum in ya san cewa in yayi ga abin da za a yi masa sai ya aikatawa wanda kuma duk mai hankali ya san hikiman addinin musulunci a cikin irin wannan shari'a kuma bayan hankali ma waƙi wato a aikata ma hikimar ta ƙara tabbata so da yawa wasu suna zargin addinin musulunci kamar yadda muka sani da wato kalmomin da basu dace ba a cikin shari'o'insa waɗannan masu tsananin hikima amma kuma abin da suka manta shine da sun bibiyi a lokacin da ake tabbatar da wannan shari'ar waƙi'a irin wannan guda nawa suka faru aka zartar da hukuncin to da natijar da za su samu zai ba su sha'awa wata za su gane lalle wannan shari'ar da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ya hana mutane zuwa ma waɗannan laifukan idan mutum ya kashe mutum hukuncinsa shi ma a kashe shi dan adam idan ya san cewa in ya kashe wani za a kashe shi to babu shakka shi ma zai guji aikata wannan ga wani amma ba hukunci ne wanda aka aje shi kawai watan awatsi kawai duk wanda aka kashe ma wani shi ma kawai ya je dauki makami ko ko su je su dauki makami a'a wannan yana da hukunce-hukunce don dama jinayat ba a zartar da su sai da shugaba watan sai da sarki sai da alkali sai da shugaba wani shugaba wanda al'umma suka yarda shi ne shugaban al'umma wanda yake zartar da hukunci da shari'an Allah to sai da irin wannan shugaban sannan ake irin waɗannan hukunce-hukunce wanda suke buƙatar wani jagora wanda zai hukunci aka yarda da ainihin masu haƙi a ciki su ne waliyan wanda aka kashe din to amma ba za su ɗauki hukunci da kansu ba dole sai shugaba duk da aya ta ce al-hurru bil-hurri والعبد بالعبد والانثى بالانثى amma wannan ayan ba tana nuna mana cewon watan iyakan wanda za a kashe in yayi kisa sai dai hurru ba zai kashe kowa ba a kashe shi sai idan hurru ne ya kashe ko ko abdu sai idan bawa ya kashe ko mace sai idan mace ta kashe ba abinda ayan yake nuna mana ba kenan abinda ayan yake nuna mana watan ayar tana hana mu wani al'ada ko wata al'ada ce wadda larabawan jahiliya suke aikatawa shine na daukan fansa mai muni wanda suke cewa al-mautu aw qalil mautu ko kamar yadda suke fadi idan aka kashe musu mutum misali in an kashe musu yaro sai suke to sai sun sami sarkin waɗancan kabilan su ba za su kashe sarki ba sai yaro ba sai sarkin kabilan idan an kashe musu haka karami ko mutum daya sai suke sai sun kashe goma a wancan kabilan sannan za su kwantar da damuwansu to wannan al'ada na cewa idan an maka abu ka ce sai wanda ya fi shi zaka rama a kansa shine addinin musulunci yazo yana hanawa a cikin wannan ayan amma ba wai yana nufin cewa a'a domin da yawa wannan abin ya ba mutane iskali cewa to shikenan idan misali namiji ya kashe mace shi ba za a kashe shi ba kenan ba wanda yake haka a cikin malamai ka'ida anan ita ce akwai abubuwan da malamai suke kira kafa'a kafa'a a cikin kisa su kansu duka matsaloli ne na magana misali kafa'a ma'auni na kafa'a na farko shine addini addini idan
musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba za a kashe wanda ba musulmi za a kashe musulmi ba saboda kisan wanda ba musulmi ba saboda shahararren hadisin da muka sani na sayyidina ali ko hal khassakum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-ilm qala la illa fahman yatiku allah fi qalbi abdi al-mu'min wa ma fi hadhihi as-sahifa qalu wa ma fi hadhihi as-sahifati qala al-aql wa fikaku al-athir wa an la yuqtala muslimun bi kafirin nan wajen Allah ya tsara muslimin da kafirin matsala ce da take bukatar annabawa fahimce ta da kyau ba yana nufin cewa idan musulmi ya biye kace krista ba za a kace shi ba abin da yake nufi bai kenan abin da yake nufi idan harbi musulmi ya kashe harbi misali ana zaman yaki tsakanin garin musulmai da garin waɗanda ba musulmi ba idan musulmi ya kashe dan wancan garin wanda ake zaman yaki da su to ba za a kashe musulmi saboda ya kashe wancan ina fata mun fahimta wannan shine wa Allah ya tsara musulmin bi kafiri amma idan ya zama okay to ga wani wanda ba musulmi ba amma mun yi alƙawari za mu zauna lafiya ba yaki muke yi ba muna zaman lafiya to shi sunan shi ba harbi bane to ba shi ake nufi anan wajen Allah ya tsara musulmin bi kafirin ba shi kan sunan shi yanzu bin mi to amma an yi sabani wasu malamai sun tafi akan cewa ba za a kashe musulmi da wanda yake zinni ba amma malamai da yawa sun kalli yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta watan tsoratarwa akan mutumin da yake zinni suka kalli kuma asalin alƙawarin suka ce a ai idan musulmi ya kashe zinni sannan kuma asalin shi ne jini wakatabna alaihim fiha domin ka'idan ma wannan ayan ba za ka fahimce ta sai ka fahimci wancan kama ida wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisasun fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humu adh-dhalimun ko a dole sai ka fahimtan wancan ayan za ka fahimci wannan watan an-nafsu bin-nafsi wanda ya kashe rai a kashe shi in ya kashe wani shi ma to shi zai taimake ka ka fahimci wannan amma idan ya zama zamantake wanda ake dama zama ne na yaki to kaga ko maganar ka'idan zaman yaki ka'ida ce daban saboda haka malamai da suka aje addini sun aje shi akan wannan ma'aunin ne dan haka ba wai yana nufin cewa kawai in musulmi ya sami dama ya kashe wanda ba musulmi ba shikenan shi babu komai a kansa babu wanda ya faɗi wannan musamman idan ana zaman wato ana zaman cewa zaman lafiya ga yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abun man qatala bin niyyan fi dimmati aw muahidan fi ahdihi lam yajid riha aljannati wa innaha riha hala yujadu min masirati 40 aman wato mutumin da ya kashe zinni ko muahid ba zai ji ƙarshen aljanna ba ita kuma ƙarshen aljanna ana jin ta daga tafiya ne na shekara 40 saboda haka dai akwai hatsari a cikin wannan amma auni na biyu shine hurriya malamai magabata mafi yawan su sun tafi akan cewa mutum da ba zai kashe bawa a kashe shi saboda ya kashe bawa mafi yawan su amma wasu daga cikin su kaman Dawud al-Zahiri da wasu sun tafi akan cewa za a kashe bawa da bawa wato idan da ya kashe bawa za a kashe shi wannan kaulin ya fi dacewa da maqasid ko da yake shine kaulin waɗanda suke ba jamhur ba wato masu rin jayi sun tafi akan ba za a kashe ba to amma dai wannan kaulin na cewa idan da ya kashe bawa za a kashe shi ya fi dacewa da maqsadin shari'a domin kamar yadda muka sani shari'a tana da wasu abubuwa maqasid guda hudu biyar manya wanda suke zuwa don kare su maqsadi na farko shine addini maqsadi na biyu shine rai maqsadi na uku shine dangane maqsadi na hudu wasu na sa dangane wasu na sa hankali to duk dai wanda aka sa maqsadi domin wasu na ganin cewa hankali yana cikin nafsu saboda kara hankali sashin kara nafsu ne dan haka ba sai sun ambace shi a matsayin maqsadi ne zaman kansa ba maqsadi na hudu shine dukiya na biyar shine mutunci to kaga hibbun nafsi kiyaye rai manufa ne mai girma daga cikin manufofin da dama don su aka shar'anta addini ran nan kuma ba a ce ran da ko ran bawa ba musamman ga kuma faɗin Allah wa katabna alaihi fiha anna nafsa bin nafsi to kaga duk mutumin da ya kashe rai za a kashe shi sai sa malamai suka ce inda mutane za su yi tawaf za su haɗu
akan kisan mutun daya duk za a kashe shi kamar yanda sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda ya fada lokacin da ya kashe mutanen Sana'a guda bakwai ko akan mutun daya aka tambaye shi za su kashe mutun daya mutanen bakwai za su kashe mutun daya kai ka kashe mutun bakwai akan mutun daya yace wallahi law tawafa ahlu Sana'a ala qatlihi jami'an laqatuhum jami'an yace da mutanen Sana'a garin Sana'a gaba daya za su hadu cikin kisan a ce gaba ɗaya suke jinin a kansu yake yace to da zan kashe su gaba ɗaya kuma sai na Ali ya aikata wannan ko lokacin da Khawari su kiran shi Abdullahi ibn Khabbab ya dinga musu umurni su kawo wanda ya shahadan tabbaci suka yi yace to duka a kashe su gaba ɗaya saboda haka kaga za a kashe mutane da yawa akan mutum ɗaya saboda asalin wannan rai din tunda rai ne aka rasar to dole ne a yi kawai shi kuma ba zai samu ba sai ta hanyar kashe dukkan waɗanda suka kashe wannan rai din an yi sabani a kan kamar yadda muka sani mahaifi da ɗa wanda yake wasu malamai sun kasa a kan ba za a kashe uba da ɗansa ba to amma dai wannan matsala ce da shi Imam Malik yana da kauli daban a shi a wajensa idan kisan ya zama na gangarni ba wani alaman shubuwa wanda yake a da zai iya zama wannan bakon abu a tun zamanin da ake kisa uba ya kashe ɗansa da gangar don su ma wanda suka ce ba za a kashe ba sun kalli wancan ka'idar ce ta fiqhu wanda take cewa tudra'ul hudud bi shubuhat wato shubuha na sa a kore haddi matukan akwai wata shubuha ko min kankancin ta to za a fasa yin haddi to dalilin haka zai ga to haka ne wajen kisasi ma'anan ka gashi ai uba wannan rahama da jin kai da tausayi din da Allah ya sa da soyayya tsakanin uba da ɗa ba zai yi uba ya kashe kansa ba to amma kai ga mu yanzu gashi mun sami kanmu a wannan waƙi'in yanzu da yawa za ka rika jiwal iyabu billahi saboda abin duniya ana samun irin wannan yana faruwa to idan uba ya kashe kansa a kisan da babu shubha a ciki ya kwantar da shi ya yanka shi ko wani abu dai to babu shakka shi ma za a kashe shi da shi الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى da kamar yadda muka fadi wannan dai fadin kawai fadi ne na tanawwi ba fadi ne da yake nuna cewa a'a ba za a kashe kowannen su ba sai in ya kashe irin wannan muqabilin a cikin sa fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan anan wannan ayan tana da fassarari da dama mafi yawan malamai sun tafi a kan abin da ake nufi da ita a shi ne duk mutumin da aka yaƙe mashi shi alƙatir ɗin kenan min akhihi almaktul aka yaƙe mashi wani abu aka ce to ai shi kenan za ya kashe shi amma mun yaƙe mun yadda maimakon a kashe shi shi ma da shi to ya biya jiyyansa to a nan Allah subhanahu wa ta'ala dama abin da yake so kenan a sami sulhu tsakanin halitta a sami sulhu tsakanin bayi aka ce to shikenan dole ne ya aikata fattiba'un bil ma'ruf saboda haka ya bi yayi abin da aka masa umurni wa ada'u ilayhi bi ihsan kuma ya bayar da abin da aka nema daga wajensa da kyautatawa domin shi kanshi duk abin da aka karba a wajensa na dukiya to an kyautata masa ne kuma an kulla zumunci ne dan in ba dan haka ba da kila sai ya zama watan shi rayuwarsa ta kare kenan kuma sai gaba ta kullu tsakanin wannan dangin da wannan dangin su rika cewa ya kashe mana dan uwa ko wannan ya kashe mana dan uwa su kuma su rika cewa su kuma sun ki hakuri da dan uwan mu ya kashe masu dan uwa to da haka sai ya zama babu zumunci shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a zalika takhfifun min rabbikum wa rahma watan wannan saukakawa ne kuma jin kai ne a ciki Imam Malik shi yana da fahimta sabanin wannan yace abinda ake nufi anan ba wai watan wajen bamiran wa yake komawa ne akai sabani sai yace faman ufiya lahu min akhihi anan ana nufin su mutanen da suke da haƙƙi saboda haka anan ufiya ba yana nufin yashewa bane yana nufin saukakawa ne dan haka idan mutanen da ke da haƙƙi suka ce sun yafe jinin a biya su diyya to shi wanda ya yi kisan yana da zaɓi ya ce eh to ga diyyan ko ko a kawai shi sai dai a zo a kashe shi shi ba zai biya diyya ba a kashe shi kawai shi ma a rama yana da zaɓi shi ne fatti ba wani bin ma'arufi ko ya bi wato ya ce a kashe shi din wa ada'u ilayhi bi ihsani ko ko a'a ya ce
ga diyan yajiya to amma wajen sauran malamai idan su da kansu suka nemi diya suka yaka jini to ba yadda zabi shi akan kansa yace a a dole sai dai a kashe shi shi wanda yake kisa dole ne yadda ya diya wannan diya din dalika tasifun rabbikum wa rahma a wannan Allah subhanahu wa ta'ala yace saukakawa ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala kuma jin kai ne watan kamar yadda muka ce saukakawa jin kai saboda rahman da abin zai haifar tsakanin mutane da zumuncin da zai samar kuma ne tada ba da zalika falahu azabun alim duk mutumin da ya ta'addanci bayan wannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala yayi masa wannan sannan kuma yazo ya ta'addanci wannan ta'addanci abin da ake nufi ya karbi diya sannan kuma daga baya sai ya kewaya ya nemi wanda ya kashe masa dan uwa din ya kashe shi alhali an yi sulhu an ba da diya to mutumin da ya aikata irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala yace yana da azaba mai radadi malamai sun yi sabani wasu ka tafi akan cewa irin wannan mutumin da ya aikata wannan bayan ya karbi diya ya je ya kisa shi kam babu wani sauran kuma abu ya karbi diya a kansa a karbi diya a hannunsa dole ne a kashe shi wato idan mutum ya kashe mutane ya kashe wani sannan su wanda aka ba su diya suka yadda suka ce a ba su diya suka karba bayan sun karba kuma suka je suka kashe wanda ya kisa to su ba magana a ce su ma su biya diya dole ne a kashe su saboda sun yi ta'addanci ma Allah subhanahu wataala sun wuce iyaka cikin umurnin Allah sun yi shishigi ga abin da Allah subhanahu wataala ya aje wasu kuma suka ce a'a ai tunda dai sunan wannan kisan dangar kuma Allah subhanahu wataala ya ba da zabi ga waliyan wanda aka kashe ko su karbi diya ko su karbi jini ko jinin wanda aka kashe musu ko diya to ba zai canza ba har yanzu shi ma za a iya karban diya kisa kamar yadda muka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce a sunan Tirmidhi cewa kowanne zunubi Allah subhanahu wataala yana yafewa banda guda biyu wanda ya kisa da gangar da ko musulmin da ya mutu kafin su biyu ne Allah ba ya ce musu a malamai da yawa sun tafi akan wannan magana cewa daga cikin su ashabbai akwai sayyidina Abdullahi ibn Umar da Abdul Qawlayni an Abdullahi ibn Abbas ko da ɗaya daga cikin kauli biyu daga Abdullahi ibn Abbas muna yawan faɗi Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya a suka ce dalilin kuwa haka shi kisan gangar akwai haƙƙi biyu a ciki akwai haƙƙin Allah akwai haƙƙin bawan da aka kashe shi kuma bawan da aka ce ba shi balle a ya a nemi yafewansa a nemi raham a nemi afuwansa yafiyansa to tunda babu shi to kaga haƙƙin Allah Allah kuma baya yafe haƙƙin wani saboda haka suka ce to shikenan matukan wani zai kashe mutum da gangar to ba ya da tuba dole ne sai Allah subhanahu wataala ya azabtar da shi ranar tashin kiyama Allah ubangiji ya kare ni wasu kuma da yawa suka tafi akan Allah subhanahu wataala zai iya yafe mashi saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Allah subhanahu wataala ya ganar da mu na wa lakum fil qisas haya يا أولى الباب لعلكم تتقون ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون الله سبحانه وتعالى يقول يا كوما أبو تاهان كلي أو أن شريعا دع الله يشرع أن تامكم القصاص نا فنسان جني تو أن شرع أن تامكم دنكو سامير عليه دنكو رايه in za ko zai yuyu a dalilin wannan shar'antawan ku guji aikata kisan kai din ku guji kisan wasu in muka kula ayan farko ya ayya Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum wannan kuma sai aka ce wa lakum bil qisas a ka'idar larabci in aka ce lana to an yi abu dan ya amfane mu watan dan yi taimaka mana in aka ce alaina an yi abu wanda zai cutar da mu sai zaka ji ana allahumma ij'alhu lana la alaina to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya mana
wannan ga hukunci ne kuma hukunci ne mai zafi dan ana magana da wanda suke kisa ne a zahiri ga yanzu za a kace su saboda sun yi kisa to kaga a zahiri alaihi kutiba alaikumul qisas fil qatl al hurr bil hurr wal 'abd bil 'abd wal untha bil untha amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wannan hukuncin duk da a zahirin shi kaman wahala ne a zahirin shi kaman azaba ne amma a hakikan shi rahama ne da jin kai to da haka yace walakum fil qisas hayatun ai wannan hukuncin da aka yi dan amfaninku ne rayuwa ce gare ku shi wanda zai kisa idan ya san cewa in ya kashe za a kashe shi yanzu ka kafashe da dama wanda ba su da hukuncin in mutun ya kafe za a kashe shi jarima laifin kisa a cikin waɗannan kasashen ya fi ko ina yawa amma kasashen da suke da hukuncin idan an yi kisa za a kashe mutun laifin kisa ya fi ko ina karanci saboda musamman in mutun ya tabbatar da za a tabbaka hukuncin ba za a je a yi ta shari'a ana dagawa ba in ya tabbatar in ya tabbata cewa shi ne ya wannan kisan za a kashe shi to lallai shi ma zai yi sakatansa saboda haka walakum fil qisasi hayatun wantum kutiba ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu wa taw ita kataba a cikin alqur'ani tana zuwa da ma'anuna daban-daban anan ba Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin wajabtawa bane to da yawa in ka zo da ma'ana da kutiba alqur'ani ana nufin an wajabta ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna kaga anan wajabtawa ake nufi an wajabta muku azumi amma wani wuri kamar irin nan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu ana nufin an shar'anta ne an shar'anta Allah ya shar'anta muku qisas shi yasa ake da zabi ya zama inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaykumul qisasu fil qatl kutiba yana nufin wajabtawa ne to dole in mutum ya kashe a kashe shi wani wuri kuma zai iya nufin rubutu din kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna allaha la qawiyyun aziz kaga anan yana nufin rubutawa ne Allah ya rubuta ya tabbatar to duka dai yana zuwa da ma'anona daban-daban walakum fil qisasi hayatun malamai suna cewa wannan ayan suna cikin ajma'u al-ayat al-qur'aniyya watan ayoyi wanda suke ga su ba tsawo amma sun tara ma'ana mai matukan yawa a cikin wannan hukunci na kisasi da Allah ya shar'anta muku ne rayuwanku yana nan a ciki saboda za ku rika jin tsoron faɗa ma wannan laifin domin kada ku ma ku rasa naku rayuwan sai ya zama duka an kiyaye wa juna rayuwansu la'allakum tattaquna ko kwa ji tsoron kisa din anan ba dole sai tattaquna dama shi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ne tsoron azabansa tsoron fushinsa to anan ma ko kwa ji tsoron a dalilin wannan kisan abinda zai iya faruwa da ku kuma ku ki kashe wani wallahu a'lam na'am kutiba alaykum كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين a wato wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ulil albabi la'allakum tuflihun a akwai sako muhimmi cikin fadin Allah subhanahu wa ta'ala ya ulil albabi ya kuma abuta hankali ma abuta riska domin da yawa mutane sun bayyana ba ulul albabin bane saboda sun ce wannan tashri'i din akwai hamajiya a ciki to da haka ba za a ce in mutum ya kashe a kashe shi sai dai a daure shi shekara 300 wai shine ba hauka ba a kashe shi hauka ne amma a daure shi shekara 500 ko 600 shi ba hauka bane to shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ulil albab ya kuma abuta hankali Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta muku wannan ne dan ya hana ku fada ma waɗannan laifin saboda ku gano wannan su kuma ma'abuta hankali a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba dole su zama su ne ma'abuta hankali a wajen mutane ba mutum zai iya ganin mutane ya dauka su ne wawaye to amma kuma su ne masu hankali a wajen Allah shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi ma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ku yawaita ambaton Allah har mutane su ce muku ba ku da hankali
kaga domin shi mai hankali wajen Allah daban da mai hankali wajen mutane menene ba mutane su ce muku ba ku da hankali ina yawan fadin wannan abin da yake nufi wallahi alam saboda kun saba da kaidodin da suka saba da su na duniya idan shi ya saba wato yana neman daman da zai yi wata dama ta shigo ya samu ya hada da nashi da na wasu shi ku kuma ku koma kuna kokarin ya za ku yi ne daga abin da Allah ya baku ku tattara gaba daya ku bayar dan Allah misali ya za ka yi ne in kana aiki awa 5 ka kara wasu awa 10 a cikin aikin addini dan Allah har mutane zai kaiwa ne shi bai da wayo yana ta wahala ba a biyan shi ko kobo to kaga ba ya da wayo saboda shi ba ulul albabi bane a ka'idar mutane da zai iya je ya dinga wahalar da kanshi sai kawai shikenan shi kullun sai ya je ya share masallaci ko ko shi kullun dukiyansa abu kaza zai saka ba wanda zai biya shi saboda a ka'idar mutane wannan bai da wayo ba yi da hankali amma a wajen Allah subhanahu wataala waɗannan sune ma'abuta hankali saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa to irin waɗannan ma'abuta hankali shi kuma hankali a wajen mu'mini shine tsayawa inda Allah ya tsayar da shi tsayawa wajen inda Allah ya tsayar da shi idan ka yarda da cewa abinda duk Allah ya tsara daidai ne to shikenan duk abinda Allah subhanahu wataala ya shar'anta sai ka yarda ka tsaya a nan wajen to wannan shine hankali a wajen ba ka ce a'a ina neman menene hikiman aikata haka dan me za a yi haka kamar yanda wani rubatte ya faɗa ko amma ana ganin su wai filosof yana yadun bi khamsi ma'inin azdadin fudiyat ma baluha usi'at fi rub'i dinari wai ya za a ce hannun da menene azaqimun malana illa sukutu laha wa an na'udhu bi maulana minan nar yadun bi khamsi ma'inin azdadin fudiyat ma baluha usi'at fi rub'i dinari wai yace wasu abubuwa dai ga sunan manya cikin addini sai dai ni shiru kawai ba za mu ce komai ba in muka tuna sai mu ce a'udhu billahi shi a ganin sa sai ke cewa misali a ce wannan wai hannu ne inda wani zai yanke maka hannu sai ya biya raƙuma 5 amma kuma wai sai gashi kai kuma ka yanke watan ka ɗauki wani abu wanda yake ruku dinar kaɗai kuma an ce wai sai an biya ka ai ruku dinar kadai kuma an yanke maka hannun wato kai ka dauki mutun ya biya ka ruku dinar an yanke hannunka shi kuma ruku dinar kuma ba wani abu bane ruku dinar bai kai 20,000 ba shi kuma ya hannun shi wani ya yanke shi kuma an ce ya biya da raƙuma to wannan wani irin mu'adala ne a ganin sa bai gane cewa wannan hukunci ne ake ma mutun dan kada ya aikata yanke hannun wani wancan kuma mutum ne ya wulakantar da kansa sai ake gano shi komin kankantan abin da zaka iya wulakantar da kanka ka koma ka je ka dauka a haƙƙin wasu to Allah subhanahu wataala bai yarda da wannan ba sai ya shar'anta ya taglizin ukuba akan komin kankantan abin da zaka dauka shi yasa wani riwayan ma wani hadisi yake cewa watan barawo ya taɗi ya sace kwai a yanke hannunsa ya sace igiya a yanke hannunsa duk da wannan riwaya ne amma ba a kansa aiki yake ba watan yana nuni da mafi karancin abin da zai dauka ya zama dalilin yanke masa hannu to waɗannan dai su ne hikimomin da yawa wanda suke ganin kansu masu falsafa da tunani ba su ganewa sai ma'abuta duk ulul albab wanda Allah yake su ne alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika a kaga watan waɗanda kawai da sun ji maganar Allah subhanahu wataala za su ce kawai su abin da Allah ya faɗa shine nan za su tsaya waqafuna inda qawlin Allah subhanahu wataala waqafuna inda sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba ruwan su da aiki da wai sai bari mu aiki da kokolon mu Allah ya faɗa amma kila kaza a kawai in dai Allah ya ce kuma wannan maganar dilalar sa haka take qabiyatu dilalati to shikenan kawai sun tsaya a nan inda Allah subhanahu wataala ya faɗi ba su motsawa kutiba alaikum إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين الله سبحانه وتعالى أربو تامك إذن متوى تزوم أيونك إن ترك خيرا إن يابر دوتيا أربو تامك وصية جمهيفة دمك سنتا حقا على المتقين wannan haƙƙi ne akan masu jin tsoron Allah subhanahu wataala su wasiya ga mahaifansu da makusantansu wannan ayar ta kunshi matsaloli kamar yadda muka sani a na farko dai
matsalar wasiyyar ita kanta. Na biyu matsalar wasiyya ga magada. Mun sani watan wasiyya malamai sun yi sabani akan hukuncin ta wasiyya shine mutum kafin ya rasu ya yi wani bayani akan cewa to idan na rasu abu kaza da kaza na dukiya na aba wane ko abu kaza da kaza aba wane ko abu kaza da kaza ba nawa bane na wane ne to wannan wasiyyar tana zama wajibi tana zama ba wajiba duk da wasu sun tafi akan wajibi ne kaga anan kutiba alaikum idza hadara adakum al-maut in tarak khairan wasu sun tafi akan cewa wannan ma wajibi ne to amma gaskiya qauli mafi rinjaye shine ba wajibi bane sunna ne malamai suka ce dalili kuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah bai yi wasiyya ba ko duka mun san kissan yawmul khamis ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce a kawo mishi takarda zai rubuta kuma daga baya bai yi ba kuma ya bar shi a haka din bai yi ba sayyidina abubakar kuma ya koma ga Allah ya yi wasiyya saboda ka ga ashe yin wasiyya ba wajibi bane sai idan mutum yana da kaman wani bashi a kansa ko yana da wani ajiya na wani to anan ya wajaba a kansa kafin ya rasu ya tabbatar ya rubuta wannan ya bar shi a matsayin wasiyya sannan dukiya kuma idan ya zama nashi ne zai yi wasiyya ma wasu ya ce a ba su ko kaza to yana da iyaka abinda za a iya wasiyya a cikin shi na farko dai dole ne ya zama mai arziki ne ba matalauci ba yana da ɗan kuɗaɗensa da kusa ɗan dubbai ba ko dubban ɗaruruwa zai rasu kuma ya ce a ɗauki wasu dubbai a ba wani a ɗauki kaza ko yana da ɗan shagunansa guda biyu su ke nan ya bari zai rasu ya ce wannan shagunan guda biyu ya ba masallaci to wannan ma Allah na fushi da shi mutumin da ya haka matukan yana da magada ya yi wannan to Allah na fushi da shi yana fushi da aikinsa wata rana wani mutum ya taɓa haka zai rasu yana da bayi kuyangi haka guda shida sai da zai rasu sai ya ce ya yi wasiyya ya yi sadakar da su haka ya yi wasiyya da su ga a ba da su in ya rasu aka faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusata ya ce da ya sani watan da an sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a yi masa sallah a wani riwaya ya ce da bai mashi sallah wani riwaya ya ce ya ɓata ayyukansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo kuyangin ya yi ƙuri'a tsakaninsu ya zaɓi biyu ya ce wannan an karɓa a matsayin wasiyyan ragowar hudun kuma a bar ma magadarsa saboda wannan asulutu wa sulutu kafir ko hadisin asa'ad ibn abi waqqas wata rana ba yi da lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masa kai shi sai ke da rasulullahi ga anuban da lafiya ga shi zan rasu kuma ina da iyali ina da dukiya ina son me kake min wasiyya in bari me kake min nasiha in bari ya zama wasiyya a cikin dukiya na ba da duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a yace to raba in ba da rabi yace a'a sai fi rasulullahi yace ni yace to ubani ka ba da ɗaya bisa uku irin ya kaman ya raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ɗaya bisa uku ai da yawa ka ba da ɗaya bisa uku ya wadatar wannan yasa malamai suka tafi akan cewa ba za a yi wasiyya a fiye da ɗaya bisa uku dukiya ba watan zaka yi wasiyya saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li antazara ahlaka agniya khairul laka min antazarahum alatan yatakaffafuna an-nas ka bar iyalinka su zama suna da arziki suna da wadata suna da yalwa ya su maka akan ka bar su zama mabarata suna roƙon mutane abinda za su ci abinda za su rayu saboda haka lallai dukiyanka a wannan lokacin ya zama dukiyansu Amr ibn al-As lokacin da zai rasu ya kira su ɗansa sayyidina Abdullahi ma Amr ibn al-As sai zo zan yi masa wasiyya kira mu masu rubutu zan yi wasiyya da dukiya na shi a dukiyar mu dai yace dukiyar mu dai zaka wasiyya a dukiyar mu da naka saboda yanzu wani igiyan dukiyar ya koma na magani to da yake ba za ka yi masa almubazzaranci sai ya zama kamar mugunta haka kuma akwai wani nau'in wasiyya shi ma wanda in an yi ba a tantibin shi ko da cikin azrabi na din ne misali mutum yana da ƴaƴa maza kaga sun kare jikoki sai ya zo zai rasu sai ya ce ya ba da wata dukiya mai yawa wajen sulufi da ƴaƴan ɗansa to anan kaga wannan wasiyya ne na zalunci ya yi ne shi ne wasiyyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hai sai ce cewa yake ɓata aikin mutum sai ce ya bada misali ga wani wani ɗaya daga cikin ƴaƴan domin wannan wasiyya ce ta zalunci ana kokarin dukiyar ta tafi wajen ɗaya daga cikin ƴaƴa kenan dan an ba ɗan ɗaya daga cikin kaga ai kaman
an ba babansu to saboda haka dai wasiya ana yin su cikin sulutin dukiya ne cikin ɗaya bisa ukun dukiya kuma ba ana son wasiya bane kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba wai za ka bari ne sai mutun ya zo mutuwa ya ga gargara aka tambaye shi ayyu sadaqati ahabbu ila Allah yace anta tusaddaqa wa anta shahihun sahihun ta'malu al-ghina takhafu al-faqra wa ta'malu al-baqa ولا تنتظر حتى إذا حضرك الموت قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان يجي أن توتن دا الله يفسو كو صدقان دا الله يفسو شيني صدقان دا متين يكي باير وا ينا دا لافيا ينا دا سن قدن ينا سن سو ينا شعوان سو ينا جن دا انسو أما يأوكا يا باير ينا قوران تلو تشيوا إن يا باير زي إيا تلو تشيوا إن يا ينا كما سن يتعار دوتيا أول من ينا ينا يأوكي دوتيا ينسى يا باير سو شيني صدقان دا الله يفسو با صدقان دا متين زي جرا سيازو قبضو متوا سيارك سيوا أجي أكيم وانا كذا تشين دوتيا لا أكيم وانا كذا الهالي دوتيا يا رجا يا زمن واني فتا يا رجا يا زمن مغال dan haka dai wannan wasiya abu ne da ake so a cikin addini kamar ma yanzu misali akwai mazhaba a mazhaban Shafi'iyya an muhimmanta har sun yi wani abu da suke kiransa alwasiyatul wajiba alwasiyatul wajiba abinda ake nufi da shi yanayin da zaka samu mutum yana da wani dan uwa dan yaya dan kani ko yaron sa da yake aiki karkashin sa sai ya zama ila duk dukiyar shi ya tsaya ya kula da wannan dukiyar shi ƴaƴan wannan suna can suna yawon kawai shi wannan shi ya tsaya tare da shi ya wahala a rana da ruwa da zafi da wahala da komai aka tanaji wannan dukiyar to kuma ga shi ba ya da gado kuma in wannan ya rasu zai shiga cikin wani yanayi to sai su ce to sai a dila samun shi wani tashi a cikin dukiyar wannan mutum kar dai ya kai ɗaya bisa uku ko da mutumin bai bar wasiyan ba sai a bashi a matsayin wata wasiya ce wajiba saboda yanayin da gudunmuwan sa a cikin tanadin duke da kuma yanayin da zai iya samun kansa idan ya zama an rasa ko ƙani ɗan uwa ko makamancin wannan mazumunta dai kuma dama dai ga nan Allah ya faɗa wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa saboda ta ga dama dai sun shiga cikin wannan farzuquhum minhu din da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kutiba alaykum idza hadara ahadukum al-maut in taraka khayran anan khayran malamai sun yi sabani anan watan akwai wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala kaga inda ya ce in taraka mi'atan min al-ganam ko min al-ibil ko in taraka da Allah ya haddada abin da ake nufi ko in taraka alfa dinari misali to da za a yi lokacin da alfa dinarin ba kuɗi bane ba wani abu bane ko an ce mi'atan min al-ganam misali ko ibil za a yi lokacin da mi'atan min al-ibil ba wani abu bane to amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khairan in ya bar dukiya mai yawa to wannan na kiran tana nufin yawaitawa ne to in ya bar dukiya mai yawa to ku san abin da ake nufi da dukiya mai yawa gurgurdan zamanin ku abin da yake dukiya mai yawa a wani zamani zai zo ba zai zama dukiya mai yawa ba to in dai ya bar dukiya mai yawa dan haka shi yasa aka ce idan mutum talaka ne ba zai yi irin wannan wasiyyar saboda zai cutar da magajansa to Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mashi wasiyya watan idan mutum ya zama ya bar dukiya mai yawa a wannan yanayin malamai sun yi sabani akan abin da ake nufi amma mafi yawa sun tafi akan abin da ake nufi dukiya mai yawa shine abin da ya kai kamar dinari dubu wasu kuma suka ce dinari dubu goma duk dinari daya ya kai kamar kusan ina ganin kusan dubu tamanin to kaga dubu tamanin sau dubu ko dubu tamanin sau dubu goma to in mutum ya bar wannan a kiyasawan su a wancan zamanin zamanin sahabbai suka ce shine ake nufin mai kuɗi wanda zai yi irin wannan wasiyyan a cikin dukiyansa to wannan ayar an yi sabani akan shin mansuka ce ko ba mansuka ba ce domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wani hadisi inna Allah qad farada al-fara'id fala wasiyata liwaris Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yanke gado yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadd al-unthayaini zuwa karshe dan haka
duk magaji mutumin da yake da gado to babu sauran almasi wasiya ba za ka zo mutum ya zo rasuwa zai yi wasiya kuma yi wasiya ga ɗansa ya ce a ba ɗansa kaza a cikin kuɗin sa alhali ɗansa yana cikin magadansa ko ya ce a ba wani ba a ba babansa ko mahaifiyarsa wanda suke magada ne ba abin da zai iya kare su to duk mutumin da yana da gado ba za a yi masa wasiya ba amma in ya zo misali zai rasu kamar yadda nace yana da iyaye yana da ƴaƴa yana da ɗan uwa sai ya wasiya ga ɗan uwansa anan mahjub ne saboda haka babu laifi ya yi masa wasiya saboda ba ya da gado duk da yana da gado inda babu uba ko ko babu ɗa to amma tunda akwai su ba ya da gado za a iya masa wasiya ko ko ɗan ɗa a lokacin da ya zama akwai alfarul waris akwai ɗa namiji shi ma kaga an kare shi to za a iya masa wasiya amma kada ya zama wasiya ne da za a yi dan a cutar da wani to ala kulli halin dai in magaji ne wanda in an rasu zai yi gado to ba za a yi masa wasiya ba wannan haka hadisi yake an yi sabani da yawa a cikin wannan mas'ala wasu suka ce wannan hadisin shi ya share wannan aya wasu malamai suka ce a ai hadisi ba ya share aya ba zai yi hadisi ya share aya ba sai dai aya ya share aya saboda haka ayar suratul nisa'i ayatul fara'id ita ce ta share wannan ayan ta suratul baqara kutiba alaykum idza hadara ahadakum al-maut in tarka khayran min wasiyatin walidayhi lil aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin wasu kuma suka ce ayan ma ba abin da ya share tana nan ita wannan ana maganar lokacin da uba ne misali da ba zai iya gado ba iyayen da ba su da gado ko misali sai baba ya zama kafiri ne wani yazu billahi to kaga ba gado saboda ikhtilafu addini la yatawarathu ahadu alu millatayn ma abuta addini daban-daban ba su gado to anan tunda addinin su ya saba da baban shi to sai wannan ayan tana nan mu kama za a yi aiki da ita shi wannan dan zai iya ma baban wasiya yace to babana ba zai gaje ni ba saboda bambancin addini amma qaraba da sila sada zumunci wanda addini ya umarni da shi da iyaye ko da iyayen ba musulmi ba ne na hadisin Asma'u bintu Abi Bakr ko wacce ta zo da manzo Allah tana tambayar shi ga mahaifiyarta za ta zo mata ya za ta yi yace ki sada zumuncin mahaifiyarki kyautata mata to irin wannan kyautatawan sai ai wasiya to amma wannan wasiyan kuma ba zai yiwu ya kai gado ba kaga uba yana da kibiti a gado koko ya ta'asibi a wani yanayi to shi kuma wasiya ana yi a cikin sulusu ɗaya bisa uku to ba zai iya ce to na ba babana ɗaya bisa uku ba alhali yana da magada masu gadin shi saboda ya zama hikimar shari'a an ɓata ta shari'a ta aje ma baban ɗaya bisa shida in yana musulmi to kuma baba wanda ba musulmi ba kuma an mashi wasiya da linkin ɗaya bisa shida kaga babu hikima to da aka ce to sai dai ya mashi wasiya a ƙasa da abin da inda mai gado ne zai iya gada a dan haka suka ce ayan mu kama ce ba abin da ya share ta tana nan tabbatacciya amma tana aiki ne a lokacin da babu gado din ko baban da yake bawa ne misali ko makamancin waɗannan dai inda yake gado ba zai yi ba tsakanin shi alfar'ul mayyit wal aslul waris to anan sai wannan ayan ta zo ta yi aiki wallahu alam na yanke hanzari cewa ina da uzuri za mu yi tafiya insha Allah yau kamar yadda na faɗi a farko da isnin lahi tafiyar ba za ta kai sati ɗaya ba insha Allah ya zama darura ne mu ma muna matukan son mu kasance tare da 'yan uwa amma dai wani lokaci abu yana zuwa bayan da mutum zai yi insha Allah liman imam Dr. Muhammad Kabir Adam zai ci gaba da tafsir har kafin mu dawo in Allah ya yarda Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya ƙara mana soyayyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya karbi ibadanmu na Ramadan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته زاي حقوري دي تنبيوي صلوا على النبي الكريم اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين